رقمي نا أشرندا بيو إذا قريش للصحابة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين توتر وند قريش أوسكي وصحاب مايكي لما رأت قريش يعني قريش أوسكي كن أن الرسول صلى الله عليه وسلم للي مايكي الله يمسس يراد أمينشي أصبح عزيزا يا زمو mai girma muhtaraman wanda ake girmamawa imtana'u sai suka daina ana azahu suka daina cutar da shi saboda idan mutum ya zama to yana da jama'a yana da almajirai na ba zai yiwa taba shi ba saboda taba hidin mabiyansa za su mayar da mutanen da baraji dadin sa sai suka daina cutar da shi wa aqbalu ala ashabihi suka fuskanci sahabbansa بالإيذاء لتشتروا ولا سيما المستضعفين مسمم ما ما سروني الذين لا ناصر لهم ودن دا باميتي مخنص ملسا غالب أغري حسن أغري أن بتبع وند بايدا غالب حكس دموني ببنمي كديني أن سلكيني دمو أي بلاك كسب المتاني باسو تباسو يسنغواني وند أن تبعي أن كله asal zai kwana kudu ba wanda zai je tsaya ba wanda zai je tsaya wajen to irin wannan ake latsawa ake taba musu dukiya ake kama su aka taba su amma mutumin da yake da galibi ba ta ba shi har yau fa khazat kullu qabilatin tu'adhibu man aslama minha sai duk kabila ta fara azabtar da duk wani wanda ya musulunta daga cikin ta bilhabsi da kullewa tsarewa wa darbi da duka wal ju'i da yunwa hana abinci wal atshi da ishirwa da hana musu ruwan sha hatta sarar wahidu minhum la yastati'u al-julus har wai daga cikin su zai zama ba zai iya zama ba wala yadri ma yaqulu ba zai ma san me yake fada ba min shiddati al-azabi saboda sananin azaban da yake masa wa mimman uzibu daga cikin wadanda aka azabtar da su bilal wa ammar ibn yasir wa akuhu wa abuhu wa ummuhu bilal da ammar ibn yasir da dan uwansa da babansa da uwarsa wa khabbab ibn al-arq da khabbab dan arq waɗannan suna cikin waɗanda ake azabtar da su shi bilal asalin shi bawa ne na abu jahal yake azabtar da sai abu bakar ya zo ya siye shi ya yantar da shi shi ne ake ce mishi babban babban bawa bilal babban bawa shi ne a bayi wanda ya fara musulunta a cikin bayi kamar da baya muka karanta a yara kanana sai na Ali ya fara musulunta a mata sai da Khadija sannan a manyan mutane kuma Abubakar Abubakar shi kuma Ammar bin Yasir yana da dan uwa yana da mahaifi yana da uwa gaba ɗayan su ana azabtar da su a waje guda duk ana azabtar da su an jera su a guguda za a ɗauki manya-manyan duwatsu a ɗaura kirjin su dukkan suna yi hana su ci hana su ƙarshe aka kashe mahaifin shi a azaba ya mutu mahaifiyarsa kuma Abu Jahal ya ɗauko mashi ya yi suka a al'auranta ta rasu duk suka yi shahada to shi ne shi Ammar bin Yasir sai aka ce mishi to kaga yadda aka kashe danginka yan gidanku gaba daya saboda haka kai ma in ka fito ka ce Muhammad makaryaci ne addinin musulunci ba addinin gaskiya ba ne shikenan za mu sake ka ga ta biyar tsantsar azaba sai ya fada da ya fada sauran sahabbai duk inda suka ga Ammar sai su guje masa sai su guje masa shikenan Ammar sai ya je gun ma'aiki alayhi salatu wasalam kafin ya isa wajen sa Allah subhanahu wataala ya saukar da aya a kansa yace illa man ukriha wa qalbuhu
man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man shara bil kufri sadran fa alayhi ghadabun min Allah. Asalin sa shine man kafara billahi min ba'di imanihi fa alayhim ghadabun min Allah illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. An yi taqdimi da ta'khiri ne, duwanda ya kafirce wa Allah bayan yayi imani, to akwai fushin Allah da azaba mai girma a kansa. Illa man ukriha, sai wanda aka tilasta shi, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, zuciyarsa ya nutsu da imani. To saboda haka wannan shi baya daga cikin wanda Allah zai mishi fushi ko wanda zai mishi azaba mai girma a gobe kiyama. To akan Ammar bin Yasir ne shi a ita wannan aya aka sauka. Ammar bin Yasir yayi shahada a Siffin ne, ya jima shi a Siffin zamanin sayyidina Ali, lokacin da rahin jituwa ya shiga tsakaninsa da Muawiya, suka zo suna fada, to suna yaki, to shi Ammar bin Yasir ya kasance a bayan sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu. Manzo ya bada labari cewa Ammar taqtuluhu al-fi'atul baghiya, to a wannan yakin ne aka kashe Ammar bin Yasir. Babban sahabi ne mai girma radiyallahu ta'ala anhum ajma'i. Rakami na 23, matalibu quraish min an-nabi sallallahu alaihi wasallam, abubuwan da Qurayshawa suke nema a gun annabi Allah ya misa sira da aminci. Lamma rad quraish an al-iza'a lam yujid naf'an, da Qurayshawa suka ga cutarwa bai janyo wani amfani ba ko bai amfana wani amfani ba, bal zadal muslimina imanan wa yaqinan, ya kara wa musulmai imani ne da yaqini. Mashau ila rasul sallallahu alaihi wasallam, sai suka tafi gun ma'aiki Allah ya mishi sira da aminci. Wa talabu minhu, suka nema a wajensa, an ya'buda alihatahum, ya bautawa abin bautansu gumakansu, wa ya'budu ilahahu, suma wata rana su bautawa Allahnsa. Fa anzalallahu alayhi suratul kafirin, sai Allah sai ya saukar mishi da suratul kafirin. La a'budu ma ta'budu wa la antum a'buduna ma a'budu, bazan bautawa abinda kuke bautawa ba, kuma baza ku bautawa abinda nake bautawa ba. Falamma aisu, da suka dauke tsammani, yini Aisha da suka dauke tsammani yardada wa haka, talabu minhu, sai suka nema gunsa, an yuskita min alqur'ani ma yaghidhu min dhanbi alihati, ya cire daga qur'ani abinda yake ba su fushi, yake ba su haushi, min dhanbi alihatihim, daga kushe abin bautansu wa ibadatihim, da ibadansu. Aw yubaddilahu bi qur'anin akhar, ko kuma wannan qur'anin a canja shi da wani qur'ani wanda ba zai dage ba kushe daga ciki. Fa anzalallahu jawaban lahum, sai Allah ya saukar musu yana ba da ansa, kul ma yakunu liya an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, ba zai yiwu ya kasance mini in canja shi a kashin kaina ba, ni in canja shi ba, in attabi'u illa ma yuhala ilayhi, kawai ni ba komai nake bi ba, ina bin abin da aka min wahayi, abin da na gani aka saukar shi zan karanta. Rakami na 24, hijratul habashatil ula, hijirar Habasha na farko.
لما رأى النبي صلى الله عليه وسلم ما يلحق بأصحابه من العذاب يا يندا النبي الله يمسزي رادا منشي يقع بندا يكي رسكان صحبانسا نتوتروا وأنواع العذاب دا نوعو إن عذابا أمرهم بالهجرة إلى الحبشة سيئو مرشيسو هجرازو حبشة فهاجر عشرة من أصحابه سيمزاجي قدا قوما دا صحبانسا سكي هجرة وخمس نسوة دكما ماتا قدا بيار منهم عثمان بن عفان شكيسو عثمان بن عفان وزوجته رقية كما تسر رقية بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم يرمعيكين الله صلى الله عليه وسلم وقد رجعوا بعد ثلاثة أشهر سنداو باين وتنيب داوه بسبب عالم الغربة سبب شوتا تباك وانتكا وقلة عددهم لكم كارنشين عدد انسو وكان ذلك في السنة الخامسة من الهجرة hakan ya kasance a shekara ta biyar da hijira wani awwalu hijratin fil islam ina ganin wannan fa wa kana zalika fi sanati al khamisati min al islam wani awwalu hijratin fil islam ita ce hijira ta farko a musulunci Habasha wannan lardin Habasha a da aka ce lardin Habasha a yanzu kasar Djibouti kun san Djibouti na'am da kasar Somalia da kasar Ethiopia da wani shashin kasar Eritrea wanda tsakanin su da Larabawa ruwa ne wannan shine da ake ce mishi lardin Habasha bizzati kuma inda yafi yawa a Habasha a yanzu din shine Ethiopia Ethiopia ne zaka same su su mutane ne su ba Larabawa ba ba farare ba ba kuma bakake ba saboda shan ruwan Larabawa da kusancin su da Larabawa daddadewa tun lokacin jahiliya wannan wajen suke da alaka da Larabawa daddadewa a lokacin da addinin Kirista ma ya fito ya zo wannan wajen saboda haka ne ma har yau yawancin su kristoci ne sannan kun yana da tarihi a musulunci saboda ana akwai kaulin cewa Rukayya yar gidan ma'aiki alayhi salatu wassalam zuwan su Habasha din ta haifu akwai jikan ma'aiki yana yaro kafin su dawo a Habashan ya rasu kaga suna da tarihi su akwai jikan ma'aiki da aka binne a wannan mutum to saboda haka gune ne tarihi sosai Djibouti Somalia Ethiopia da wani bangaren Eritrea wanda Ethiopia din to shine yafi karfi yafi yawa a ciki saboda wannan kashe-kashen da kuke ganin Turawa ne suka zo suka rarraba shi map din duniya na asali din ka duba ba daban yake da wannan yanzu misali kamar daular Sheikh Usman Dan Fodio kaga akwai a kasar Niger akwai garuruwa da cikin daular Sheikh Usman Dan Fodio sannan kuma a nan cikin Kwakemarun ma akwai to amma da aka zo aka rarraba can Niger aka ce can Chadi can wani shikin aka map din na dadin shikin ya tarwa zai zama to ba kaman wannan ne to nan ne shine ake cewa Habasha zai zo a nan gaba sarkin nasu annajasi yana musulunta yana karban addinin musulunci